zamani lokaci. A shekarun baya-bayan nan da suka gabata ba a san wani abu wai shi Fulani Day ba ko ƙauyawa ba a lokacin shagalin bikin aure a arewacin Najeriya. Amma a wannan zamanin irin wannan abin ya zama kamar dole a cikin shagalin biki, domin idan amarya ba ta yi ƙauyawa Day ba to tabbas sai ka ji ana cewa bikin bai yi armashi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini, shirin da a koda yaushe kuke maraba da kuma son kasancewa da shi. Wannan shirin ba kowanne bane illa Matasanmu a yau. Kamar kullum dai ni Zainab Nasir ni ce zan ɗauki ragamar shirin. Hakika irin wannan bid'ar ta fara munana, wato ta wuce makaɗi da rawa, domin irin biɗalar da fitsarantar rashin kunyar da 'yan mata da samari suke nuna a wajen ƙauyawa dai, wanda ba hali ne irin na al'adar Hausawa ba ko addinin Musulunci. Inda za ka ga ƙatuwar budurwa da 'yar ƙaramar riga ta ɗaura zani, komai surar jikinta ya fito fili, tana tiƙar rawa da girgiza, babu mayafi ko gyale ballantana hijabi. Wanda a wani lokutan ma sukan cuɗanya da maza, saboda haka ne muka ji ta bakin wasu samari da 'yan mata domin jin ra'ayinsu akan wannan abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Awwal Abdullahi. Ni gaskiya ra'ayina akan ƙauyawa, gaskiya ƙauyawa a yadda zuciyata ta ɗauke shi ne abu ne wanda mummunan abu bai min ba. Saboda yanayin yadda mata za su je babu hijabi, za su yi ɗamara, su sa kaya matsatsu, su ɗaura ƙugu, ana ta tsalle, ana rawa a can keɓantaccen wani guri wanda ba a cikin idon jama'a ba, ko ma da idon jama'a ne ma hakan bai ba. A yi ta tsalle-tsalle, ana abubuwa da da ba su kamata ba, ana cuɗanya maza da mata. Wannan gaskiya bai yadda ake buƙata ba. Ni a cikin al'adar da mata suka kawo ta, wannan gaskiya wannan al'adar ba ta yi ba, ya kamata a canja ta. Ni gaskiya bai min ba a ra'ayina. Wannan shine, to Allah samu dace.